Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan makon. Wannan makon mun zo muku da sabon yadda ake rabu da warin jiki na har abada. Yadda ake kula da jiki ki daina wari da kuma hamami especially lokacin zafi. To, especially lokacin zafi. Barkanmu sabbin followers namu, barkanku da shigowa wannan gida mai albarka. Kamar yadda muka sani, sunanmu Northern Nurtures. Mun kirkiri wannan channel ɗin ne domin faɗakar da mutane akan abubuwan da ya shafi lafiya da kuma yadda za su yi tattalin kuɗi, da kuma online business ɗin da za su yi ko kuma side hustles ɗin da za su yi domin su taimaka wa kansu su samu ɗan canji da suna juyawa. Abubuwan da ake buƙata domin gyaran jiki ana buƙatar shaving stick, ana shaving stick ko shaving cream duk wanda kike da shi, olive oil abin man zaitun kenan, ko olive oil ko man zaitun ko aloe vera gel duk wanda kike da shi, da kuma deodorant ko kuma antiperspirant duk wanda kike da shi zaki iya amfani da shi. Abu na farko shine yin wanka akalla sau 2 a rana. Ya kamata a ce kin yi wanka safe da yamma at least, shine kar ma ki ce so ɗaya ya yi kaɗan a gaskiya, especially in lokacin zafi ne. Amma in lokacin sanyi ne kan zaki yi sau ɗaya, amma lokacin zafi akalla ki sau 2 ko 3. Yin wanka akalla sau 2 ko 3, kuma yin wanka in ba wai a shiga watsarwa shine yin wanka ba, a diddirje inda ya kamata, a diddirje kamar su wuya, ƙasan mama, tsakanin cinyoyi, ƙasan hammata, bayan kunne dai sauransu. Abu na gaba, canza kaya kullum. Canza kaya kullum kuma ki canza kayan ki ya zamto kayan a wanke ke kullum kike ɗaukan sabo kina sakawa. Wasu zaki kalla suna sa kaya sau 2 ko sau 3 a kafin su ajiye shi ko wani abu. Yin haka in a gaskiya yana contributing na kawo wannan body odor ɗin. Kuma undies naki da underwears naki shi ma kullum, panties kuma sau 2 ne a rana za ana canza shi. Canza pants sau 2 a rana ko amfani da panty liners. Idan har yanzu misali, idan har kina tafiya wajen aiki da su kuma aikin ku kuna jimawa, zaki amfani da panty liners. Zaki kalle shi fale-fale bai kai pad nauyi ba ko kuma kauri ba. Ana sa shi domin dan discharges inda kina samu ko kuma gumi da zufa inda yana taruwa tsakanin cinyoyin kina zai na shanya. In kin shiga kin kalla, in kin sarki yin fitsari, ba sai in kin yi fitsari 2 so 3 kiga wajen yana dan jiƙa da su hawaye, to shi in zai contributing yana kawo infection da sauransu. Kuma zaki kalla in kin zauna a cikin mutane wajen yana tashi. Amma in kika yi amfani da panty liners, in kin zo sai ki cire ki jefar ki canza wani, ko kuma wajen panty naki ba zai jiƙe ba balle ya wari ko kuma hamami. Da ki zo gida sai ki wanka ki canza kuma ki sa sabon panty naki. Yin aski bayan kowane kwana 10 ko kuma sati 2. Kuma yin aski ana so ana yin aski, wasu za su ce suna yi da yawa in yana damun su ko wani abu. Zaka iya ka abin, amma at least kada ya wuce 2 weeks baki aski ba. Da wani rashin aski ne yake kawo wannan wari da hamami. Bayan kin gama aski kuma zaki shafa olive oil ko coconut oil duk wanda kike da shi, da bayan kin gama zaki shafa shi a wajen dan zai hana wannan bumps, abin nan kamar kuraje ne ko mene bumps din da Hausa sun sunan shi ba. Idan kin shafa zai hana shi fitar da waɗannan abubuwa. Sai ki shafa deodorant naki ko kuma antiperspirant naki. Deodorant shine wanda yake hana wari fitowa. Antiperspirant kuma shine yake hana zufa, gumi kenan. To idan ke mai gumi ne idan ke wari ne yake fitowa ko kuma kawai ke kauda wari, zaki amfani da deodorant kaɗai. Idan kuma kina son ya rashin gumi ne, zaki nemi antiperspirant. Akwai kuma wanda yana zuwa combination deodorant da kuma antiperspirant an daga a haɗe a jiki. Duk wanda ya miki zaki amfani da shi. Sai ki shafa mai kyau a cikin hammatanki.
amma kar ki shafa shi a yayin da hamatan ki yana dauke da ruwa ki goge ya zama wajen ba ruwa dry kafin zaki shafa. Inda ruwa shi ne ki kalla still ba ki shafa zai gumi da tsuwa in yanzu zaki kalla kuma still wari yana ƙara tashi. To abu na bakwai shine rage saka matsatsin kaya. Gaskiya matsatsin kaya yana daga cikin abin da yana ƙara tasar da wari da kuma hamami, saboda friction yana tsakanin kayan da kuma skin naki da dai sauransu, yana irritating na wajen, sai kuma yayi abin inducing na wari yana tashi. Mun gode duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta a yi subscribing channel namu, in akwai mai tambaya ya dropping a comment section namu ku sharing wa wasu su masu amfana. Sabin followers namu barkanku da zuwa Northern Nurtures. Muna faɗakar da mutane ne akan abubuwan da ya shafi lafiyarsu, yadda za ka nemi kuɗi online, yadda za ka yi bunƙasa business naka, yadda za ka yi tattalin kuɗi, da kuma yadda za ka haifar da kuɗin ka yawa ka zama millionaires. To duka a nan muka kawo ƙarshen video namu, sai mun haɗu da ku a sati na gaba. Mun gode.